Parts wato sassa da ɓangarorin mota. Ji mana ko ka san sassa nawa motarka take ɗauke da shi? Kamar yadda jikin ɗan adam yake ɗauke da ɗaruruwan sassa haka zalika ita ma mota a ƙiyasi mota tana da sassa 30,000 daga manya zuwa ƙanana. In kuma muka kalli inji a matsayin sassa guda ɗaya a jikin mota za mu iya cewa mota tana da sassa 1,800 saboda inji shi kaɗai yana da dubunnan sassa a ɓangare daban-daban a jikinsa. Radiator lagirator akan sa masa ruwa domin daidaita temperature cooling system na mota. Matsalar overheating ɗaukan zafin mota ko kuma high temperature binciki lagirator. Bumper akwai bumper a gaba da bayan mota. Bumper tana rage ƙarfin duka yayin tafiya a hankali da kuma kare wasu daga cikin sassan mota na gaba da na baya. Hood bonnet shi ne murfin gaban mota wanda ya rufe injin mota da sassan da ke tare da shi. Fender a wata motar ta ƙarfe ce wata kuma ta roba ce takan ƙara wa mota kyau ta kuma kare dattin ta. Panel daga baya aikin ɗaya da fender. Car door mota tana da ƙofofi guda huɗu biyu a gaba da baya dama da hagu. Windscreen glass ɗin gaba na mota akwai glass a gaba da bayan mota wanda direba yake ganin gabansa da kuma bayansa. Headlight fitilar gaba a jikin mota takan haska hanya ga direba yayin tuƙi cikin duhun dare. Headlight fitilar baya ta mota tana sanar da na bayan ka in za ka yi kwana ko ka taka birki ko za ka Biro kowace mota tana zuwa da biro guda uku, biyu a wajen mota ɗaya a ciki. Na ciki shi ne a jikin gilas ɗin gaba daga tsakiya wato center mirror. Sauran biyun kuma a gefen windon ƙofar gaban mota hagu da dama su ake kira side mirror. Dukansu sukan taimaka wa direba ya ga abin da ke bayansa da kuma gefensa yayin tuƙi. Taya sunanta ɗaya a ko lafiyar tayarka shi ne rayuwarka. Guji amfani da tsohuwar taya ko sakacin kula da tayar. An kira shi da wheel, kace masa rim, suka ce masa room. Duk ɗaya ne, su ne kafar mota su suke riƙe tayar. Hubcap, wheel cover ado ne na mota da yake rufe hub ya kuma ƙara wa mota kyau. Wiper tsinken goge gilas ɗin gaba ko na baya yana kuma taimakawa direba lokacin ruwa, hazo da ƙura da ka iya zamewa direba barazana yayin tuƙi. Sunroof panel shi ne windon da yake akan rufin mota wanda ake iya buɗe shi a lokacin buƙatar haske, iska ko kuma duka biyu. Dashboard wannan shi ne dashboard mukan iya ajiya akan dashboard. Ka kula sosai da bayanan da suke kan dashboard ɗinka. Akwai danjoji guda biyu akan dashboard waɗanda suke nuna alamar halin da motarka take ciki. Waɗannan danjoji su ne ja da orange da kaga jar ka garzaya zuwa gareji za ta iya kasancewa matsalar overheating, low engine oil ko kuma birki. Drive lafiyar motocinku.